Yawwa, kowa dai ya ji bayani da ne akan me preposition. Kuma kamar da na yi bayani akwai wanda zai iya gaya mu me preposition? Kai Salim, ya kake mana fitowa aji? Stand up. A mene tambaya akai? Gaya mana me preposition. Class waye da gaya mana me preposition. Ke tashi ki tsaye, tashi ki faɗa mana. Zafi ne so ya sani hawaye, ki ɗaya ce zafi share hawaye. Kai fito, iskanta naka ya kai ga haka? Ka biyo ni ofis. Kisa ne sake ka burge ni. Wallahi da nake kin tsaya kina ba da amsa. Wallahi ba su da mutum da kallon ki. Papa kamar ya kare maka. Ko zuciyar mu ɗaya haka tun lokacin da zuciya ta take. Zuciya ta ce kawai ta ba ni amsa da nake faɗa. Na ji daɗi kuma ban yi mamakin hakan ba. Hakika ban yi mamaki ba sai ce zuciya ta tana magana ta ke zuciya saboda na san sirrin soyayyar mu ta. Ko san wani abu? Sai kuma soya. Daman ai na san duk inda aka gaɗe to dole za a gaɗe shi yasa nan. To kuma ka san ai duk inda aka ga wata za a gaɗe wata. Inda rabu da shi kawai gwamnati ce irin tashi ina ruwanka. Muna gida mu da ka zo ka ta dole an ga mutum ya bangare zai aiki. Sai a shafi wata da za ka gida ne Jafar. Salim. Ka san wani abu da yake da muna? Sai ka faɗa. Wannan yayin Nabila. Da santa nake kwana, da santa nake tashi. Ko makaranta na zo, ba na iya gane komai a kanta. Laifinka ne Salim. Tun farko sai da na gaya maka. Mu je ko ta ƙarfi. Yanda ake jin tsoronka a makarantar nan. Ya kamata a ce mu je mu aiwatar da duk abin da zai faru akan soyayyarka da yarinyar nan. Amma dai ka san abokina ba an san soyayya ta ƙarfi ko? Wannan yaron ya kamata mu je mu mai wannan din naga hankalinsa yana kanta. Gaskiya. Kuma haka ne. Hakan ma mafita ce. Yanzu kun san me? Mu ba abin a hankali sai za mu yi magana. Hakan. Ina ganin mu zo abin a hankali. Zai fi. Tashi mu je kawai. Yau dai ga nan kawai yana jina da haka. Wannan jirin da mu yi. Ni yau ba ina ga kawai mu shiga yici. Allah ba ko wanda kawai. Ai ga Allah ya yi. Wallahi yau za mu da sallaka. Ya san to ya kake gani ina ya kamata mu shiga ne. To ga nan dai kullun dai shi ya ce ya kamata ka ware mana inda ba za mu dan fada yau wallahi. Ina saman kwana biyu. A dan kan ku da kai ta mama ina san da zai koyi ku bar mu abu. Ya za ka zo ka wani tsaya mun ka sha mun gaba. Haba Nabila ya kamata ki fuskanci zafin san da nake miki a cikin zuciyarki. Ni kake so? Allah Ubangiji ya kiyaye in so ka. Baka san saurayi na a duk fadin makarantar nan ba? Wannan yaron na san ko shi ba zai yi miki irin san da nake miki ba. Ka kowa sanin waye saurayi na a cikin makarantar nan. Kai ka isa yin soyayya da kai? Haba Salim, akan wannan daƙi da yarinya kace zuwa ba.
akan wannan yarinya shine kamaran ba matsala. Ya kamata ka san wace ce ita kuma ka san irin maganganun da za ka dinga fara akan ta daga yau. Shikenan. Yawa Amina, kin yi ne? Ga ni ka same ni. Ina tunanin kin san abin da yake kana da Nabila. Na sani. Dama da ke baka sa ni a ciki ba, shi yasa ban shiga ba. Ka sani kuma duk abin da bai shafe ni ba na shiga. To yanzu mu fita nake ne. An zo wajen, ka zo inda kake ganin zai iya yin amfani a kai. Good. Shi yasa nake yi. Ka bar min komai a hannuna. Zan ji da shi. Okay, ba matsala. Na gode sosai. Zafi ne so ya sani hawaye, ki ɗaya ce za ki share hawaye. Zana fi so a kira mai tawaye, ki ɗaya ce na fi so ki ji zance. Mai asali ke ba ki makusa, na ɗaga so na ɗara su a sa'a. Kun ban da ke me haɗin soyayya da karatu? Kin san wata nawa ina bibiyan ki? Tun da na fara ganin ki a makarantar nan, yau at least wata nawa kenan. Ina ta bibiyan ki amma sai yau za ki fito ki ce ba kya soyayya. Me haɗin soyayya da karatu? Ni fa na gaya maka fa ba soyayya bace ta kawo ni makarantar nan. Karatu kawai na. A'a. To mu ma ai karatun nan muka zo. Ki san an ce harkar tafa kiɗa da karatu. To ni na gaya maka ni ba na soyayya. Kawai ta magana soyayya sai ki soyayya haramun ne? Haramun ne mana a makaranta. To soyayya na da ke ai ba zai hana ki karatu ba. Soyayya daban karatu daban. Kuma dole soyayyan mata na. Kawai kana. To sai ku yi kanku ake yi. Amma ni kun san wani abu kuwa? Wallahi a kafin makarantar nan soyayyar Nabila da Khalid take matuƙar burge ni saboda sun iya soyayya. Tawa da taka ba ta burge ka? Wato kawata ba faka yake nufi ba. Ba faka nake nufi ba. Kuma dai menene ai laifin ki ne sai dai ce ki daina kula wannan ki daina kula wannan ki daina kula wannan. Abun gida ke da sai dai ka gane. Ai ni bai na gan ba wasa ba ko ka san Allah wallahi Allah wajen Nabila zan koma. Za ya ka ba. Wajen Nabila. To ya dan wannan ba. Mutu dai ba ya san wani abu. Dan je ke kokarin shawo man kan da kin san da na yanzu yana mata wannan kunna ta nake yi. Allah ki dai ga ji. Ai rage yare ita kwata kawai an yi magana sai dawo. Komai da amma daga saurin hawa. Shi yasa take burge ni wallahi yarinya. Allah ina son ta musamman na gancin nan. Kai
sani a hanya. To maƙiya sai ku gamu ku bar mu.